Barwa gidan bankashi, barwa gidan horo ne, gidan maza na maza ne, ratatatatatatai, a barwa babu ƙanana, babai siran ko babu. Ratatata sojan barwa, zero beti en maiya ne, beti en kowace raini, saka zatiyar sai sayes, yan barwa duk maiya ne, bindiga tura kun yaƙi. Beti eni sun wuce yaro, beti eni manyan sojai, sanke satiyar sesa es, da kwamandan Muhammadu Laminu. Kai kuma ni tambari, manya kuma ni tambari, kuma ni tambari sojai barwa zalijai. Sankan satiyam sai science na yan barwa namu ne. Barwa ta muce, aya barwa ta muce, ai gidan horon mu ne, gidan maza na barwa ne. Bati yan namu ne, zero bati yan kuna ina. Yan maza na tani na kwamandan Laminu namu ne. Sojawan barwa soja ne, sojawa na barwa soja ne. Sojai na ke batu, sojai bai rena takuba. Barwa za ni je yin gaida maiya don gari, gidai barwa za ni je yin gaida rimin don gari. Ai yaƙi ake batu, maza mugu ake batu, maganda gasu na ke batu, a daga kuna ina. Daga wallahi barwa ce. Iya maza na daga na ce sojan barwa ne, sojan barwa soja ne, yan maza na barwa soja ne, ba mata a barwa haka ne, ni da ya maza na ke batu, yan maza na tikira kashe kwamba na ke batu, yan maza na tikira a kashe kwamba kuna ina, na ce ku kashe yan tsiya, ku kashe yan kamura uba. Ku kashe mugu cikin gari, ku kashe mugu wajen gari, a kashe arna cikin gari, ku kashe mugu cikin gari. Gidan maza gida na maza ne, ai barwa ta muce, na ce barwa ta muce, barwa lokacin mu ne. Ai Allah ku kasa gaba, don haka mugu ya dakata. Yan maza na barwa kuna gani Nijar ta kuce. Kila zagan ku sai an jira ku ƙaryar mahasada. Wai an ce ba ku yi, an ce tsoro kuke da shi. Wai wargi kuka sa gaba, wai tsoro kuke da shi. San ka satiyan fata yanda tarbasiyan ku zo. Ta kwamandan Muhammadu Laminu dodon mahasada. Ai kwamandan ubanmu ne, kwamandan Muhammadu namu ne. Muhammadu Laminu ubanmu ne, wannan mai share kukanmu ne. Kwamandan Muhammadu Laminu wannan ubanmu ne. Kwamandan Muhammadu Laminu mai horonmu ne. Ya hore mu cikin gari, a daji ya hore mu nan. Don haka ba mu ga kamar shi ba, kuma ba za a yi kamar shi ba. Kwamandan Muhammadu Laminu horo guda yake yi. Ya ce mu hau maza mata ne bayan da za a yi. Ya ce ƙaryarsu ‘yan uba, uwai ƙaryar mahasada. Kwamandan ba za ka bar su ba, a'a ‘yan ta'adda kahurai. Kwamandan Muhammadu Laminu na gaida jarumi. Kwamandan Muhammadu Laminu kai dai ubanmu ne. Kana
ji da mu ma muna ji da kai kai ka ce mu sha sha'ani ai soja ba tsiya Muhammadan Muhammadu Laminu Allah ya ja gaba ka wuce dukkanin maƙiyanka Allah ka sa gaba kana ji da mu ma muna ji da kai iya kana son mu ma muna son ka mu ɗiyanka ne kwamandan Muhammadu Laminu dan kai ka ba mu horo na gaskiya muka wuce gaba ai taken mu soja ne aka sunan mu soja ne ko gobe a gargada sojan barwa soja ne wani yana faɗa sojawa na barwa suna gaba kila zagan ku sai an jira ku bayan da za a yi jigira kashe ba nan bare wai wannan tsalo na waye wannan kiɗa na waye sojawan barwa na da zance ai sojan barwa masu wasa wanda kiɗi kawai nike yi har wata ƴan rawa nike yi shi sojan barwa ya kiye kai ai ba su ɗauki yaudara ba ai kuma ba su ɗauki da wara ba kai su ba su san da hasada ba kuma dai ba su san bakin ciki ba su yaƙi ne kawai suke yi sai robert yanni da ke tunawa mazaje ne ba su nuna wasa sai robert yanni yan mazan maza ne sai robert yanni yan mazan bugu ne sai robert yanni da ke yabawa ratatatatata soja na yabawa wai an ce gudu kuke a yaƙi wai har gudu kuke to ku ce musu ba hakan ba ne da ku ce musu ai ƙarya suke wawan taɓa ku ai gudu yake sai robert yana ai maza suke sai robert yana ƴan maza suke da kwamandan Muhammadu nake kira kwamandan Muhammadu Lamin da ce ba su san tsoro ba kawai da ce sai robert yana ai daji suke tigira kashe ai daji suke tigira kashe ka kiɗan ku yau tigira kashe ni nake kira ina mazan suke ina mazan suke maza ratatatatata ku zo diyan gwamna diya na tabi mazan gidan sama mazan gidan ƙasa ratatatatata Allah yana ruwa sojan suna wuta soja ina mazan suke maza ina mazan tigir mazan soja maza na barwa soja ina nake kira maza na tigir ni dai su nake kira a kashe tigir sadauta soja letana Mustapha Santa zangaida letana Mustapha Santa a gaishe ka mai gida namu ga mai gida namu kai ka hore mu ka share kukanmu letana Mustapha Santa namu letana mato Isayid mato letana mato Isayid mato kawo mu gaishe shi letana mato letana Isayid na gaishe ka letana Isayid mato tubarkalla ka san albi kuma ka san yaƙi sharitan Abdulaziz na yaba maka sharitan namu sharitan Abdulaziz Allah biya namu Allah ya ta girma Allah ya ƙara albarka sharitan Abdulaziz na yaba maka kuma kai da jan zaki sharitan Ahmadu malam bira namu sharitan Ahmadu malam bira namu maza aina mazan suke sharitan Umaru Ahmadu mamman nake kira sharitan Umaru mamman zan yi tambira Allah ta gaba don Umaru na ce Nasar Kano ni dai kiɗan nake ina mazan suke bai tikan nake Nasar Kano
Hashimu Mahmudu lallai soja kake. Hashimu Mahmudu na ce mu je soja. Hashimu Mahmudu na kai da ɗan gwamna. Jirgin ta nemo makaramata. Sharjan zakari ramu unace. Kunga letana sise mazan jiya. Letana sise mazan bugun maza. Letana sise Allah ya rika maka. Letana Faisal ga Letana Faisal. Letana Faisal Allah tsare mana. Letana Faisal mazan bugun maza. Letana Faisal ne kai kiɗan da ke. Wa ina mazan suke maza nake kira. Letana nake kira. Letana Sani Alasan. Letana Sani Alasan. Shi nake kira. Letana Sani Alasan yan mazan jiya. Tsoho nake kira. Uban yara zan tuna. A jidan shafutan koro nake kira. A jidan shafutan koro mazan jiya. Uban mu ne kai a jidan shafutan muna kira. Kai gwani ne. Kai ke bugun maza. Ka kau da ɗan shari. Ka kau da ɗan iska. A jidan shafutan koro uban mu ne. A jidan shafutan koro nake batu. Uban maza kake Allah ya riƙa wata. Maza nake kira. Maza kuna ina. Maza na sauta ne. Maza na barwa ne. Kaforal Yasin Gambo nake kira. Kaforal Yasin na Gambo Allah taimaka. Kaforal Yasin Gambo nake kira. Kaforal Zakariya o nake kira. Kaforal Zakariya o Dauda nake kira. Mazan bugun maza kaforal kana ina. Kaforal Yasin nake kira. Kaforal nake batu. Maza na soja Yasin kana gani. Maza na soja kaforal Yasin namu ne. Kaforal Albert Allah ya taimaka. Kaforal Albert ai mugun maza kake. Maza ina mazan suke. Wai ina mazan suke. Maza na barwa tigir. Maza na tigir kiɗan kurum na kai. Kaforal Jabiru na ce kaforal nake kira. Kaforal Jabiru ne dai tambaran ni kai. Kaforal Jabiru Allah ya taimaka. Kaforal Jabir Allah ya taimaka. Kaforal Usu di tambaran ni kai. Kaforal Usu di ɗan kurum ni kai. Kaforal Usu yaƙi kurum ni kai. Kaforal Abdulrazak kiɗa kurum ni kai. Yaƙi kurum ku kai. Kaforal Abdulrazak kawo da maza kuke. Yaƙin maza kuke. Kaforal Abdulrazak Allah ya taimaka. Allah ya agaza. Allah ya taimaka. Kaforal Idrisa ni dai tambaran ni kai. Kaforal Idrisa ni kiɗan ni kai. Kaforal Idrisa yaƙi kurum ka kai. In kun ka zo wuri ɗan ta'adda kudu su kai. Wa ina maza suke. Tambaya kurum ku kai. Ina maza. Maza nake kira. Rashid nake kira. Rashid nake kira. Maka karan sai babban direba. Ka san tuki na soja. Aka karan sai Rashid. Aka karan sai Rashid ɗan mazan jiya. Aka karan sai Rashid nake kira. Babban direba ka san tuki na soja ai. Rashid ka jamuce. Aka ka jamuce. Babban direba Rashid Allah ya taimaka. Suriya na ce Suriya tambarin ka nai. Kiɗin kuru da kai. Wakar kawai da kai. Suriya kana ina. Suriya sojai. Kamar wata alimi. Suriya kana ina. Wuta kurum ka kai.